Assalamu alaikum. Bayani game da yadda za ka yi verifying na wannan exchanger wanda har ka samu damar yin apply na zama ɗaya daga cikin masu kasuwanci a ciki, ma'ana P2P tsakanin users nasu. In ka zo kai tsaye bayan ka yi register a application kenan, application zai fi sauƙi. Sai ka zo nan, saboda zai fi nuna maka komi cikin sauƙi musamman in kana amfani da Android. Ya zammana nan wajen yana kan home da kuke gani, sai nan sama nan za ka ga inda aka sa wannan alamar. In ka sa hoto, in kana so za ka sa hoto daga baya, wanda ƙasan shi za ka ga total asset shine nan wajen. To yanzu za mu ga inda ake P2P sai mu ga kuma yadda za ka sa kuɗin a ciki. To sai mu danna saman nan. In mun danna za ku ga nan ya zo ya kawo mana alaman kan mutum. Za ka iya ka sa hotonka, yauwa. Sai ka danna wajen inda aka rubuta on verifying nan, sai ka danna. Yauwa. To kun ga abin da aka ce in kai verifying, ga abin da ake buƙata. Na farko ka fara yin wannan verifying, sai ka sanya ID card naka, document na ID card da suke buƙata, da kuma second identity document, da kuma third identity document, da kuma selfie na kai bidiyon kai mai amfani kenan. To in kai haka za ka samu waɗannan damammakin. Wannan kenan. In kai duka complete kenan, yauwa daman ana samun two step kaza kaza. To nan in ka zo kai tsaye in ya nuna ma wani region daban, wani country daban, to a nan wajen sai ka danna wajen, sai ka nemo country-nka shine kamar ko Nigeria. Kana shiga kawai saman nan za ka ga inda ya ce search your country, ko kuma in searching ɗin zai baka wahala ka zo nan wajen N, za ka ga a rubuta N, sai ka danna shi kawai sai ya kawo ma na NNN. Kana ɗan ja sai ka ga Nigeria. Shi kenan yanzu ka ga Nigeria, yanzu sai ka sa sunayenka a nan, sai kuma ka danna wajen nan inda ya nuna passport. In ba ka amfani da shi sai ka zaɓi wani ID card da kake amfani da shi wanda kuma akwai a nan. Ga shi nan ID card da suke magana a nan. Ga su nan. Na farko ko passport da muke cewa, ko kuma driving license in bai expire ba kenan. Ko kuma wannan kamar irin voters card, national ID card duka za ka iya amfani da shi. Ai cewa suka yi other legal document za ka iya amfani da shi. Kana yi sai su amshe shi. To wannan a taƙaice haka ake P2P. In kana yi sai ka danna next. Sai ka ga next step me ya kamata. Wanda next step in ba zai